wa yatajannabuha al-ashqa, Allah yace shaqi maras rabo shi kuma zai nisance ta, ma'ana zai nisanci wa'azin, zai nisanci wa'azin. Duk irin waɗannan wa'azuzzuka da kake ji ake yi a cikin anguwa da sauransu, akwai waɗanda kawai ba yadda suka iya ne, amma har lasbikan disturbing ɗinsu yake yi. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Akwai waɗanda kiran sallah wannan da ake wallahi ba su so. Ba su so, ana damunsu. Wai ta jannabu hal'ashka. Wai ta jannabu hal'ashka. Allah ce wa'azi da faɗakarwa, maras rabo shaƙi zai nisance shi. Shi mai rabo, inda rabo a rayuwarsa da dacewa, wallahi malam ko kai mutumin banza ne karka dinga rabuwa da wa'azi. Karka dinga rabuwa da sauraron wa'azi da nasiha da faɗakarwa, karka dinga nisanta, a zo dai a yi ta yi, ka ji, ya taɓa ka, ya ji rana ɗaya sai Allah ya datar da kai. Amma in ka nisance shi ba a ma faɗa, ba a jan hankalinka, ba a maka wa'azi, ba a maka nasiha, to baka san yaya abin zai kasance ba. Wai ta jannabu hal'ashka. Baka ga mutanen annabi Nuhu ba? Shi yana wa'azin toshe kunnen su suke, su sa rigunansu su rufe fiskokinsu, tufafinsu su rufe fiskokinsu, su sa yatsunsu su toshe kunnuwansu, ba da su ji ba, ba da su gani ba. Ba sun nisance shi ba? Yan sun yi nadama ko ba su yi ba? Sun yi. Mutanen annabi Hudu haka suka gaya mishi, sawa'un alaina a wa'asta. Kalu suka ce sawa'un alaina, mu fa daidai ne gare mu, a wa'asta annabi Hudu kayi wa'azi am lam takun minal wa'izin, ko ba ka yi, suka ce mu duk ɗaya. Ana yi ko ba a yi, suka ce duka ɗaya. Ba sun nisance shi ba? To haka ne. Shi yasa yana daga cikin abu mafi banƙaye da alƙur'ani, mu'jizar da alƙur'ani ke da shi. Duk wani salo da za ka zo da shi, in dai alƙur'ani ne, sai ya zo maka da wadda suka sha gabanka. Ƙalu suka ce mishi sawa'un alaina, wannan fa ga su ga annabi Hudun ne, ba wai wani a gefe ne ake gulma ba. A wa'asta am lam takun min alwa'izin, kai wa'azin ko kar kai, suka ce mishi duk daya. To kage yanzu kai da zaka koma jibi kace ni wa'azin malam wannan nan ba na so, ai kai dan karami ne. Tunda a gefe zaka faɗa, a gefe ne. To kaga su waɗancan ai manyan kenan. Alqur'ani kenan. Idan qiyamul layli kake sai ka ji su inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min sulusayil layli, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min sulusayil layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'a. Allah yace to ga annabi da sahabbai, in an tashi qiyamul layli ayi rabin dare, ayi 1/3 na dare, ayi 2/3 na dare. Kaga ai manyan ka suna can. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min sulusayil layli wa nisfahu wa sulusahu, sai yace wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. To haka alqur'ani yake. Ga zaburarwa, ga zaburarwa. Ga zaburarwa. To wadda zai nisanci alqur'ani, Allah ce sai wadda ba shi da rabo. Shi yasa yana daga cikin rashin rabo babba a rayuwa da za ka ma kanka lissafi, shine a ce baka da alaka da Qur'ani, baka da alaka da Qur'ani, baka da lokacin Qur'ani.
baka da lokaci na Qur'ani. Wani labarun duniya kawai kullum na awa 2 yake ji, labarun duniya kawai kullum na awa 2 yake ji. Zai ji wancan minti 30, a ƙare ya ji wannan minti 30, a ƙare ya ji wannan minti 30. Wani zai ji na safe, ya ji na rana, ya ji na yamma, kamar sallolin farilla. Amma a wannan awa 24 san ba shi da minti 31 na alƙur'ani, ba shi da minti 31 na alƙur'ani. Haka ne? To ka watsar da shiriri ta ka rike gaskiya. Labarai kam na jihar kuma ya ishe ka. Labarai na jihar kuma ya ishe ka. Allah ya ce alladhi yasla naral kubra, wadda ba waye ta jannabu hal ashqa ba, zai nisanci wa'azi, wadda yake mafi shaki marasa rabo babba. Allah sai ce alladhi yasla naral kubra, wadda zai shiga wuta mafi girma. Zai shige ta, ya ƙonu, ya gasu. Allah ya ce a cikin wuta mafi girma. Ba wadda ya fi zalunci kamar wadda za a mai wa'azi da ayoyin Ubangiji ya bijire. Allah ce ba wadda ya fi zalunci. waman azlam ko mimman dhukira bi ayati rabbih fa a'rada. ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها. Allah ya ce ba wanda ya fi zalunci kamar wadda za a mai wa'azi a faɗakar da shi da ayoyin Ubangijinsa sannan ya bijire. Allah ya ce ba wanda ya zaluncinsa ya kai wadda yake haka. Ai ko iyayenka ne suka ma faɗa ka bijire baka kyautata, balle mahaliccinka. To Allah ya ce makomarsa alladhi yaslan naral kubra, zai shiga wuta mafi girma. Allah ya tsare mu. Thumma la yamutu fiha wa la yahya, sannan ba zai mutu a cikinta ba kuma ba zai rayu ba. Ba mutuwa ba rayu. Allah ya tsare mu. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuka. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. Wanadau ya maliku, ‘yan wuta za su yi kururuwa, su ɗaga murya, su yi kira, ya maliku da su ce ya maliku. Maliku shi ne babban jami'i da yake kula da jahannama. Shi ne mala'ikan da yake kula da wutar jahannama. Duk sauran ma'aikatan suna ƙarƙashinsa. Masu shigar da mutane, masu jefa mutane, akwai wadda watsa su ake fakubu-kibu, masu duka,